الرحيم سورة فاتحة الكتاب مكية وهي آيات بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله yabo ya tabbata lillahi na Allah ne rabbul alamin na ubangijin talakai abinda ake cewa alam taliki abinda ake nufi da alif taliki huwa kullu ma su wallah duk abinda ba Allah ba shine taliki mala'ika ne ko mutum ko aljani ko dabba ko kwari ar-rahman abinda ake nufi da ar-rahman Allah ne mutukar kyauta umumiya a duniya ya bai mu'mine da kafirai gabaki daya ba tare da wani zabi ba akan wani arrahim ne ke bantattan kyauta tare da jin kai ga masu imani a lahira a nan kafiri ba za su samu ba Allah ya ce maliki yawmiddin shine mamallakin ranar sakamako ranar tashin alkiyama iyyaka na'budu Allah gare ka muke bauta wa iyyaka nasta'in kuma gare ka ne muke neman taimako bisa al'amarin abin da ka samu na ibada ko kuma bukatun ihdina Allah ka shirye da mu as-sirata tabarki na addinin ka al-mustaqima wanda yake madaidaici ba hanyar yahudu ba ta ko ta nasara Allah ya ce siratal ladina an'amta alaihim hanyar wadanda ka musu kyauta su ne mu'minan kwarai minan nabiyyi na wasu siddiqi na wasu hada'i wa salihin na annabawa an kula ko da masu gaskiya daga cikin manyan sahabbai an kula ko da managarta daga cikin wanda yace gairar magaduba alaihim ba wanda ka musu fushi ba yahudu wala rani da ko ba hanyar batattu ba nasaro hanya ta musulunci siratan da biyan an amsa alaihim hanyar mu'minan kwarewa da ka musu kyauta tare da kiyayewa kusa addini سورة البقرة مدنية آياتان وكنز وثمانون آية بسم الله الرحمن الرحيم الرحيم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. wato in kun kula wato alhamdulillah ta tattarar da wasu abubuwa muhimmai babban abin da ta kara na farko dai goda Allah wanda godiyar Allah ita ce mafi girman lamurra a gurin Allah bayan tauhidi na farko ta bar al'amari gaba ɗaya ga Allah cikin duniya ko kuma lahira na biyu alhamdu ta nuna wa mai karanta ta bai bautar kowa sai Allah kuma bai neman taimako gurin kowa sai a wajen mai karatun alhamdu kuma ya nemi tsari daga dukkan wata hanya sarkatatta wadda Allah bai yarda da ita ba imma hanya ce ta shirka ko kuma ta bautar wani Allah daraja gare shi ko ba shi da daraja kenan saboda haka aka ce mata ummul qur'an ita ce farkon surar da ta sauka cikin alqur'ani ala ahadul aqwal wasa ɗaya daga cikin fatawadan malamai wasu sun ce suratul iqra wasu sun ce ya ayyuhal mudassir wakila an ce ayyuhal muzammil amma al asahi iqra ita ce arjahu ne bin fatiha an kula ko yawa suratul fatiha ita ce qur'ani saboda ta tattara dukkan ma'anar alqur'ani a cikin ayoyi guda bakwai ta yi magana bisa tauhidi ta yi magana bisa rububiyya ta yi magana bisa roƙo bisa al'amarin duniya ko lahira ta yi roƙo bisa istiqama kuma ta yi yabo ga Allah yabo ga yabon da Allah ya yabi kanshi da shi kuma ya gobe mu da mu yabo da shi a kanshi shine yabo ga Allah cewa alhamdu yabo ya tabbata lillahi na Allah ne to ai Allah akwai wani abun bauta ba Allah ba ko da yake shi ba Allah bane dan arabi sai aka ce rabbil alamin Allah ubangiji kowa ubangiji kowa saboda a gane
inda wani Allah ma an ba rabbil alamin da bane ba to ba Allah bane ko da akwai wasu alloli na daban wanda wasu mutane suke musu bauta saboda jahilci to amma ba rabbil alamin da bane saboda aka waɗannan ba alloli bane kenan alhamdu ta tattarar da ainihin tauhidi kuma ta tattarar da ainihin rububiyya da rububiyya da ikirari da Allah tare da tauhidi ko kuma yawa Allah samu gani bismillahir rahmanir rahim alif lam mim Allahu a'lam bi muradihi bi zalika Allah yace zalika wannan littafi alkitabu qur'ani alladhi yaqra'uhu Muhammad wanda ma'aiki ke karantawa sallallahu alaihi wasallam Allah yace la raiba babu shakka fihi a cikin shi qur'ani Allah yace hudan shiri ne da mutane da masu tsoron Allah masu mai da lamarin su ga Allah cikin horo da hani don musul abin da ya hana ni ita ka yi zalika annar dan su kiyaye daga shiga wuta الذين يؤمنون بالليل ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من وأولئك هم المفلحون. Allah ya ce mu'minan kwarai Allah zai yi mu'minin da gurgurdi wanda suke ba da gaskiya da abin da ya fake daga gare su shine sakin alkiyama da aljanna da wuta mu'minan kwarai sun gaskata su amma ba su gansu ba su ne dogo wai kimo da sallata masu tsaidawar sallah da haƙoƙi bisa lokaci Allah ya ce wani mara zaka namu da rayuwar da muka ba su yi kuma suna badawa sadaka cikin kai da addinin Allah Allah ya ce mu'minan kwarai wanda zai yi da bima unzila ilayka wanda suke ba da gaskiya da abin da aka san ko gare ka Qur'ani wa ma unzila min qablika masu ba da gaskiya da abin da aka san ko gabanin ka da dattawan Allah kamar at-taura da injila wa bil akhirati da lahira hum sun hukumi sun sakankance ya alamu da sun sani lalle lahira gaskiya ce Allah ya ce ulaika masu wannan siffa Allah ya ce Allahu dan bisa shirye suke mun rabi daga ubangijin Allah ya ce ulaika wannan humul muflihun sune masu babbar rabo birje mutta da aljanna amma juna masu tsira min nar aka ba ka kara iya إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى بصرهم غشاوة ولهم عذاب أليم. Allah ya ce innal ladina kafaru lalle wanda wato anan kuma mun kare zancen sufofin mu'mini za mu shiga sufa ta kafare wanda ba su da imani san baki daya Allah ya ce mu'minai sun kare za mu shiga sufa kuma ta kafurai Allah ya ce innal ladina kafaru wanda suke sun kafurta kaman Abu Jahil kaman Abi Lahab da makamantan su yau Allah ya ce sawa'un alaihim duk ɗaya ne gare su a an zarta mu shin annabi ka musu gargadi Allah ya ce amlam tunzurhum ko baka musu ba Allah ya ce na mu ba za su ba da gaskiya ba saboda haka balata da ma kalkai kwadai bi imanin ga bai kon gaskiya su wani inzaru abinda ake nihi da gargadi ilamu sanarwa ma a tafawutin tare da bada tsoro katama Allahu ala qulubihim Allah ya yi bisa zukatan su ya karme ta fala ya kula hakairun alheri bai shiga wa ala sam'ihim ya karme jin su wa ala absarihim da maganan su akwai gishawa kwakwanya fala ya tsoro nan haka ba su ganin gaskiya da mu azabul azim suna da azaba mai girma wanda take madawwami ومن الناس من يقول آمنا بالله واليوم الآخر يكادون الله والذين آمنوا وما يكادون إلا أنفسهم ولا يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. daga nan kuma Allah zai yi magana da sifofin munafikai gaskiya da Allah wani da yamin akir mun ba da gaskiya da ranar karshe ranar tashin kiyama amma ha a baki wa ma hum bi'minin Allah ya ce amma ba masu imani suke ba Allah ya ce yukadifuna Allah yaudar da addinin Allah ne suke da magana wallazina amanu suna yaudar da wanda suka ba da gaskiya bi izhari kilahu ma abu tsanuhu da bayyana sabanin abin da yake cikin su mirar kofin na kafirci ya duba wa anhum ahkamu dunyawiyya dan su ijewa kansu hukunci na duniya
ba a yaƙe su ba ba a ci gani da dukiyarsu ba. Allah ya ce ma yi katibuna ba kowa suke yaudara ba illa an fusun sai kansu dan yaudarar da suka yi a kansu za ta koma su kunyata a duniya. Allah ya nuna wa annaba abin da suka ɓoye kuma a lahira a musu kula wa ma shuru da basu sani ba. Allah ya ce in kulubihim a zukatansu akwai mararin shakka da wani wuce fa za da hum Allahu marada. Allah ya sauka ya kara musu shakka da munafici da abin da aka sauko na alqur'ani dan ba su ba da gaskiya da qur'ani ba kenan qur'ani bai da su komai ba. walau azabun nabi suna da azaba ba abuciyar bima kanu da abin da suka zama sai kazzubuna suna karyata annabi ko ko a'a ya kazzubuna suna wa Allah karya da suka ce amana mu ba da gaskiya. in ka ce mu kazzubuna suna karyata Allah da annabi ko ko ya kazzubuna suna wa Allah karya da suka ce amana mu ba da gaskiya in ba kai mun lura da yau suna wa Allah karya da karta da aure imani kuma ba yau ya kazzubuna ko suna karyata Allah suna karyata. فإذا قيل لهم لا تنفروا في الليل قالوا إنما نحن مسلمون ألا إنهم يفيدون ولكن لا يؤمنون. Allah ya ce wa kila lahum yayin da aka wace wa munafikai la tufsidu fil ard kar ku banna cikin kasa da kafirci da hana imani. Kalu sai munafikai su ce inna ma nahnu mu dinnan musulmuna masu gyara musu وليس معناه فيه بفساد أرد مثله إن لم يكن بني. قال تعالى ردا عليه الله يهدي يا ميد مدن سيتي أمانة أم إنهم سوهم المفسدين ما سبناتك ولكن أما لا يشعرون بذلك باسا سنجوان. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم السفهاء ولكن لا يعلمون. kun gani ko sufofin mu'minai aya biyar kawai kada sufar kawai aya daya amma yanzu kun gana mun kama magana kan munafukai saboda garwaye suke da musulmi sai mun samu aya 12 saboda lamarin su sallah ake da su amma ba su kangar musulmi inda za ka kwantar musulmi in sun kai 1000 munafiki dai sai yanka kuma ya riga ya kuma sallaci alamar munafiki ke wato bai da imani kuma abin da yake kiyayya musulmi kun gane ko al abada ba za ka ji ba ya aibata kafiri a bakin shi in ka ji wanda ya lalata daga wani malami sai wani mai riko da addini jahili ya ce jahili ne ko ko malami ya ce munafiki ne shi ko shi ne munafiki aka shasharatun maganganu na banza kana addini ko shi baka huta ka ki baka huta ba sai dai ka zama munafiki ya washi ko aibata Allah da Annabi ko aibata mu'mini kan ne ya ba Allah ya sa mu'mini su gane irin waɗannan yawa Allah ya ce wa zaki da lahumu in an ce wa munafukai aminu kun imani na gaskiya kama amanan nasu yadda mutane suka ba da gaskiya da Allah suka ba da gaskiya da Annabi kado sai su ce aminu yanzu ma ba da gaskiya kama amana sufaha'u yanda wawaye suka ba da gaskiya jahilai la na fa'alu ka bihim ba za mu yi ba yadda suka yi qala ta'ala raddan alaihim Allah ya faɗi ya mai da maganar su Allah ya ce ala na'am innahum humus sufaha'u su ne wawaye jahilai walakin amma la ya'lamuna zalika ba sa sanin ne kace Abu Bakar radiyallahu anhu to na'am satakunu ba'di a'immatu yace bayana za a yi wasu shugabanni in ji Annabi ba su shirye da shiri na yace ba su riko da sunnata yace a cikin su za a samu wasu mutane masu zuciya irin zuciya ta shedane suna da jiki na mutane wanda da ke ce Annabi kaifa asna'u in adarakatu zalika yaya zan yi in irin waɗannan munafukai muka tara lokaci tare da qala tasama'u wa tasna'u wa tudi'u amira yace ka ji ka buga shugaba wa in raraba zaharaka ko da ya bugi bayanka wa aka zaka na malaka ko da ya amshe ma dukiya fasa ma'a wa adihi yace ji ka ji man atakum wa amarukum jami'u ala rijal wahidin
man atakum wanda ya zo gurin ku wa amarukum jami'a ala rajulin wahidin yace al'amarin ku yana tattare da maganar mutum guda yaridu an yashqa asakum yana so ya tsaga sandar ku ya rarraba musulmi kansu ya rabu ya zo ya watsa su na wa yafarruqu jama'atukum ya rarraba taron ku faqatuluhu annabi ya ce ku kashe mu kuna haɗe sai wani shiƙi ya zo ya zagi wancan ya fata wancan ya lalata wancan iya so ya watsa ku kuna haɗe annabi ya ce ku kashe mu ku kashe gwada zama da kawo kun ji maganar murahu annabi ya ce a kashe in bai kai baka iya ba alamar na wasu in bai kai da karatunka da sallarka da ibadarka da sadakarka da zumunci ka duk ba daidai bane sai na kuma ba da ya bar muka a karatu kuma da dukkan wani abu na sako za ka zo mustafa ke sai kenan mu na uku ba imani ba addini ne daidai da yake da musulmi wani ya Allah ya ji Allah ya ji amin to me kace وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا تدعوا إلى شهادتهم قالوا إنا معكم إنما نحن مسلمون الله يستهزئ بهم ويمدون في دنياهم يعملون Allah ya ce wa idza laku yayin da munafikai suka hadu da allazina amanu wanda suka ba da gaskiya kalolin su ce wa mu'mini amanna mun ma mun ba da gaskiya Allah ya ce wa idza kalau idan sun koma ila shayatinihim zuwa shaytanan su shugabannin da suka fadda su kano sai su ce musu inna ma'akum tare da mu ko muke addinin namu da naku ɗaya ne inna ma nahnu mustahzi'un mu ibgidi ne muke wa mu'minai da muke gwada musu mu imani da annabi Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim Allah za ya sakauta musu da irgini waya mutu ya jinkirta musu yan kwanukan su na duniya sai da bayani cikin ketare iyaka su zuwa kawo su yi amahun da suna imuwa أولئك الذين اشتروا الضلالة عيديا وما رأيت تجارتهم وما كانوا مهتدين مثلهم كمثل الذي توقد نارا فلما أضاء ما عنهم قال الله في نورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. Allah ya ce ulaika masu wannan sufa allazina ishtaraw dalala sune suka san so bata da suka ba da shiriwa suka ɗaukata. Allah ya ce tijarata wa kasuwar su bata ba mara da haza kai riba ba wa makanin mota dina ba su zama kan shiriyu da kuma ba da abin da suka aikata. Allah ya ce masaluhun misalin siffar munafukai cikin munafuci kama salin da zuta fada maran kamar wanda ya kunna wuta cikin duhu fada ma'ara a da lokacin da wutar ta ya haske ma'aulahu ga abin da ke gefe ya gani ya yi maganin tsayi ya aminta daga abin da yake tsoro zaba Allah bi nurihim sai Allah ya tafi da hasken nasu ya bar su a duhu wata raka wanke da mati Allah ya bar su cikin dubai da su ne ba su ganin abin da ke gefen su mutahayyin ne sun kima ce ana tsariki daga barin hanya ka'izi ne suna matsorata haka zalika haka nan ha'ula'i wannan munafukai amanin sun ba da gaskiya bi da haraka da nafin iman da bayyana kalmar la ilaha illallah sai da ma sun sun zo za a wajen kogo in sun mutu sai tsoro ya zo wal azaba da azaba سيومكم القلوب إلى يوم أو كاسيد من السماء في ظلمات ورعد وبرد تجعلون صالحهم في آوانهم من السوي وذر الميت والله يميت الجليل. Allah ya ce sun bambance alal haƙƙi da gaskiya fala ya sama ƙonar hun tafsirin ta fima a ƙabilin jin karfa. Allah ya ce hukumin sun kurance daga alheri fala ya kuma na ubarsu ba. Kuma yin sun makance da hanyar shiri fala ya rarra ubarsu gani. Allah ya ce fahim su la ya rubu na basu kuma ya ame da nana daga bata dan munafukai ne sallah da suke yaudara ce. Allah ya ce auka san yinin Allah ya ce misalin su kamar misalin wanda aka musu ruwa mina sama'i daga gizagizai. Allah ya ce fihi cikin girgiza akwai zulumatin duhwai wa ra'adun da mala'ikan da aka warke ta da karar ra'adun wa barkin da warkiya. Allah ya ce ji aluna a sabi'an sai su sanya yatsotsin su fi azalihim a kulluwa in hadari yayi kara min al-sawa'iqi da kabarin karar ra'adun ne Allah kai yara ku yi hakuri ba
liyan da ya sama uwa dan suka su karan mara'atu abinda ake nufi nan ayar qur'ani idan munafiki ya ji kalibin kunnen shi an kula ko a zan mutu don tsoron mutuwa a'a ba mutuwa ba ta haka abinda suke nufi da mutuwa a nan barin kafirci zuwa imani shine mutuwar su Allah ya ce wallahu mu'idun bil kafirin Allah ya kewaye da kafirai saboda kudura kana ya shi da ba za su yi ya kada wani ya kada abzara wa kullama ya alayhim ajrin wa idza zalama alayhim qam ولو شاء الله لذهب بسمعهم وبصرهم إن الله على كل شيء قدير. Allah ya ce ya kada farko warkiya ta kusa da abu absarahum ta kauce maganansu abinda ake nufi da warkiyar anan hasken ayoyin Qur'ani. Allah ya ce kullama ara alahum ko da yaushe ne ta haskaka masa mashafin ne sai su tayi a cikin Qur'ani dan sun ga yadda suke so. Wai za a zalama alaihim ko kuma ya tuhumta kamo sai su tashi. An gane in Qur'ani ya zo da aya da ta dace da ra'ayinsu su karanta wadda ta dace ba ta dace da sai su zubta saboda haka ba sa iya rubun Qur'ani tar a daidaice ya ce san ku saboda kasatar da abin da ba sa su Allah ya ce wa ka Allah da Allah ya so da zahaba da sauki da sai ya tafi da jin su a misali da maganin su inna Allah Allah ana kullu shi da komai ka dubi يا الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الليل فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء وأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Allah ya ce ya ayyuhan nasu ku mutane ibudun rabba ku zo saya ubangijin ku Allah zai kalaka kun wanda ya fara halittar ku ku zaman to komai ba wanda zai min kabrukum da wanda suke gabanin ku la'allakum hakika ku tattako na za ku fiyasta da bautar Allah ga hukumar Allah Allah ya ja'ala lakum narara Allah da ya halitta muku kasa ya sanya muku ita firashan ta zaman to shuhuda na gaya da ta kai mutuka mafi sanada cikin tsauri awin liyuna ko tafshi wala yumkinu istiqraru alaiha ba an sana a ce ba za a iya zama ba a kanta wata ma sabina Allah da ya sanya muku sama rubi ga kasa wa anzala ya sauko min sama'i daga sama ma a ruwa da aka raja bihi ya hudo daga ruwan dangogi na as-samarati in itatuwa Allah ya ce rizqan lakum wannan abinci ne gare ku ku abinci da kushi kuma ku ciyawa ta karama min da dabobi Allah ya ce fa la taj'alu lillahi andada kar ku sanya wa Allah abokin tarayya cikin bauta wa antum ta'lamuna alhali kuna sani annahu al-khaliqu Allah ne mahalicci wala yakadu kuna shay an goma ka da tsahi wasu halittar komi wala yakunu ilahan dan mu zama Allah illa man yakadu sai ya halitta وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي يقودها الناس والحجارة أعدت للجحيم. Allah ya ce wa in kuntum idan kun zamanto ku kafirai fire bin cikin shakka mimma da zalna daga abin da muka sauko ala abdina ga bawan mu annabi Muhammadu na alqur'ani Allah wani inda Allah kuna shakka shin qur'ani daga Allah ne ko ku kuna gaba daga Allah bane Allah ya ce to in kun shakka fato bi suratin ku zo da sura daya min musulmi tamkar qur'ani cikin balaga da husnul zamazam da kyakkyawan tsari da ba da labari ga gaibu shine yanke daga alqur'ani ne farko da karshe kadan din shi aya uku kamar inna adaina wanda ya fada akan ku kiran shahidin ku na gumakan da kuke bauta min dinin lahi ba Allah ba ku taimaka muku ku yi wani abu kadan na qur'ani in ku tausa da kima in kun zama to masu gaskiya ma'aiki shine ya kago kafa aluzalaka ku yi haka bayan na kun urubiyyu da dan kuma laraba ne fasaha masu fasaha ne su da mutum kai wala ma ajabu an zalika lokacin da suka gaza su yi sura ɗaya ta alqur'ani Allah ya ce ba illam tafa'alu idan ba za ku iya ba ba za ku aikata ba Allah ya ce wannan tafa'alu to kada ku aikata duka da alqur'ani dan ya gagare ku wacce ku ji tsoron Allah tare da imani Allah shi qur'ani ne sai kalamu da ba su da bazancan mutum bane ku ji tsoron wuta Allah ce wadda ko da hannu su makamashin da mutane ka warwar hijara da duwar wasu abin da suke wa bauta nan gumaka
Allah ya ce idan an tanadi wutar a musu azaba mai kirki da bisa horo baki daya وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولو فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. Allah ya ce wa shirin lazina amanu annabi ka bada albishir da wanda suka bada gaskiya da tauhidin Allah wa abin salihati suka aikata ayyuka malagarta farilla da nafila Allah lahum jannatin cewa na gare su garairaki na aljanna da masaukai kyawawa nagari na gudana yin ta karkashinta al'anharu koramai Allah ya ce kullama ruzuqu minha ko da yake aka arzuta yan aljanna abinci daga cikin aljanna min samaratin daga cikin ice rizqan arziki karo sai yan aljanna sai hazan da zai riziki na min kaful wannan ne aka bamu gabanin haka Allah ya ce wa hutubi an zo yan aljanna da yan itatuwan aljanna mutashabihan sun yi kama da launi amma kuma ɗanɗanan su ba ɗaya ba walau muna da rufu cikin aljanna a zuwajin mata na aljanna matahara barkakakku wanda ba su ginin haila ba su fyaɗe mai gina wanda su fiya cikin aljanna kalibi na madawama ne ba za su إن الله لا يدعي أن يرضى مثلا ما بقولة فما يوقع وأما الذين آمنوا يعلمون أن ربهم يمين وأما الذين كفروا ويقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهديه كثيرا وما يريد به إلا العزيز. wannan aya ta sauka a lokacin da ma'aikin Allah sai sauko alqur'ani sai ya sanya misali da kuda a lokacin nan kawarai sai suke mamaki kakane ake sa misalin kuda cikin zance kuma kamar zancen Allah da ya ce musu wa in yasalluhu muzubabu sai an la yastanqiduhu minhu da kuda zai dauke musu wani abu da za su kwato abin da kudan ya dauka da su da dinki da mugunci Allah kuma sai ya sa musu misali da ankabut da sauto Allah ya ce kama tare an kabo ta kabe da ita ma arada Allah bi zikra hadhihi al-ashya al-kasisa kawai suka ce to ni Allah yake yi ya ambaci abubuwa koma baya kamar kautau kamar kuda Allah ya ce musu inna Allah tabbata Allah la yastahi bayyabai an yadruba masalan Allah zai sanya misali ma ba kuratan abin da yake kamar sabro ne cikin kaskanta kamar ta da abin da ke sama da shi cikin girma la yafarku bayanahu qur'an bi barkun ba Allah ya ce ba amman ladina amanu amma wanda suke sun ba da gaskiya bai alamu da sun san Allah misalin da Allah ya sa da wannan abubuwa alhaku gaskiya ce mai afkuwa inda ya dace min rabbihim daga ubangiji Allah ya ce wa amman ladina kafaru amma wanda suke sun kafurta bai kuma na sun sulka ce amma za a rada Allah ni Allah ya muhaji haza masala da wannan misali Allah ya ce yurillu bihi kasiran masu yawa sun bata da wannan misali da ya zo cikin alqur'ani sun kare ta Qur'ani wa ya'di bihi kasira mutane da yawa kuma sun shiri da shi su ne mu'minan kwarai wa ma yuridu bihi ba kowa ke fata karanta Qur'ani ya face bi da fasiki ne sai fasikai marasa da الذين ينقلون على الله من جاده ويقدرون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون الأرض أولئك هم الخاسرون كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. Allah ya ce allazina yanquruna ahdallahi wanda suke warware alƙawarin Allah cikin littattafan Allah su ne mala'ikai magana da imani da Allah ya ce atiullahu wa atiur rasula su ce Allah za su bi su bin annabi su ne wanda su ne fasikai marasa da'a kenan min ba da misaki bayan an kulla alƙawari a ba Allah a ba annabi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusaba suna yanke abinda Allah ya hora da asatas min al-iman da bin na imani da ma'aikin Allah wa rahmi da zumunci sun hada zumunci wa gaira zalaka da wannan wa ya kasu duma fil arab suna banna cikin kasa da sako da kin yayya da gaba da gaskiya tare da imani Allah ya ce ulaika waɗannan humul kafirun su ne tababbi yi masirihi ne dan kuma su ila nar zuwa wuta al-abada alaihim abin da wa kan Allah ya ce kai fa taqaqana hukai takafuruna billahi kuke kafurta da Allah wa kad kuntum amwatan a hakika da ku kuna matattu kuna mani a tsakan uwayen ku maza ba a hayakum Allah ya raya ku a tsakan ma'aihar kuma an aihar uwayen ku mata an busa muku rai
sun mai mutu kuma Allah sannan shi ke kashe ku gurin karewar ajalin ku sun mai huyi kuma shi ke raya ku gurin tashin alkiyama sun mai ilahi sun zaɓi kuma ga Allah za a mai da ku da tashin kiyama ya koyi zaɓi ku bi amara ku da sa ku samu ku da ayyuka. والذي خلق لكم وفي الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسويهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. وقال دليلا على البعث Allah ya yi magana mai ba da hujja ga tashin alkiyama da ma an karo lokacin da kahure suka ce ina kiyama ba ta tashi. Allah ya ce mai tada kiyama wanda zai kada kalakun ma fil lardi shi ya halatta muku abin da ke cikin kasa duka jami'an baki daya bi tan ka bi'u bi idan ku amana kawai wata ataduru ku lura da kudurin mai halatta shi daga babu ni iko ne ta da kiyama sumastawa ila sama'i sannan Allah ya yi nufi ga halittar sama bayan halittar kasa masawa wanda ya daidaita sammai sab'a samawa sammai bakwai sannan kuma ya shugaba kasa wa bi kulli shay'in Allah ga kowane abu alimin masani. وقال النبي عليه الصلاة والسلام أما من سيران الله ده أمانشان الله ياتي القرآن في قلبي فاسق غريب ياتي القرآن أزوجي الفاسقي أبني باقو العالم بين الجاهل غريب ياتي ما لم يسكن كان الجاهل شي ما باقو على مسجد الذي لا يصلي فيه غريب masallaci da aka gina ba a jami'u ya zama ba الظاهر بين المنافقين غريب mai gudun duniya tsakankanin munafikai shi ma ba kuma قال النبي عليه الصلاة والسلام amma mai tsiran Allah da amincin Allah ya ce من منع الطعام على جائع wanda ya hana abinci ga mai jin yunwa يمنعه الله الجنة Allah na hana shi aljanna يوم القيامة ranar tashin alkiyama ويعذبه بالنار ya mishi azaba da wuta وقال النبي عليه الصلاة amma mai والسلام tsiran Allah da amincin Allah ya ce سبعة بيوت لا ينزل فيه رحمة gida bakwai rahama ba ta sauka a ciki أولها farkon gidan بيت فيه امرأة gidan da yake akwai mace مطلقة ثلاثة لزوجها an mata saki uku ga miji والثاني na biyu بيت فيه امرأة آسية لزوجها gidan da yake akwai macen da bata jin maganar miji rahama ba ta sauka نعم sai ka ga mutum kato yana magana da ra'ayi ko ya samu ya yi maganar ra'ayi ya ce ita ce gaskiya kuma magana da kowane malami ya karya shi kuma tashi babu a Qur'ani babu a to in wannan lokacin ya zo annabi ya ce zan tsora wa masu zamani jaraba uku na farko sana'ar su babu albarka kai kudin ka su gaba kana samun riba baka gani ka samu ka saida ka sayo ka ci riba baɗi kuma kudin ka ba su kai bayyana ba yau kuna zaune da mukiyin Allah yana ƙaryata maganganun Allah da na annabi kuma kuna zaune da shi baka gwada baran kama ya baci Allah ya ma hushi goran ka ne kan ka je lahira shi ba ta shi wata kwa na biyu Allah kuma zai tsora sarki azzalimi in ya kwace dukiyar wancan ya kwace ta wancan kuma zaɓaɓɓen malaman ku su yi addu'a akan shi Allah ya ce an ki ba a karɓa ku ne farkon yi Allahu akbar kuma wata dukiya rabin fala yustajaba lahu
ku zaɓi malaman ku na kwarai su yi addu'a akan shi Allah ya ce an ki ba a karɓa da aka saba wa Allah da annabi waye magana a cikin ko kun yi magana sai yanzu kuma a ɗauko Qur'ani a karanta a wa wani kato addu'a ya halaka Allah tsoron ku ne yake ƙarya ku ko ciwon kai da ko ne zai sa don Allah dan ku na ku ne ma ba shi ke da ku ta nake Allah shi yake ikon ku ba kuma kuke yi takana zai kawo shi dan ya azaba ku ku ji lafiya ba ko komai zai samu kowa ko kana zuwa kai sallah ka nemi gafara ka na'am ne kace ta uku yace mutanen zamanin za su rika huta daga imani bakkar man la ilaha illallah kawai sai mutum ya mutu kamar tunkiya ta mutu baka ji ba yana ga wani zikiri har ya mutu za su rika huta daga duniya bakkar man ya ce an yi ruwaya ga ma'aikin Allah wai muku lura da irin wannan sai a taru wani ɗan abu kaɗan a roƙi Allah Allah ya kiya da ko malaman kirki na kirki wani addu'a ma yake sauro kawai sauro wannan na banza akwai garin da in malamin yana dare zan sauro mun sha jin garirikan da masu darasu suka ce kawai sabro kare kare cizon ne darasu sai an yi masa ko ko fara kawai sai ta zo mu rasa yadda za mu yi mun bar gaskiya fara wannan nan daga nan albatin gurbi ita ce bar da kai zan tasa kuma mu gani don kwajewa Allah waye malaman kirki ko na da ɗaya za su kama su mata addu'a in ya saki duk su bi a tsaye suke daidai ba su rike gaskiya a kowa sai su waɗi in ma ka yanka su ko ka bar su kuma bayan sun waɗi su yi aiki da ita ba ɗaya ba ne da ba ɗaya ba yawa Allah sa mu fahimta me kace yace an yi ruwaya ga ma'aiki mai tsiran Allah da aminci ya wadata a karama وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. kuna tare da wani hadisi na annabi ko na sha karanta muku shi annabi yace la tamurun bil ma'ruf wala tanhauna 'anil munkar aw la tusallitanna 'alaykum firarakum thumma tad'u khiyarakum fala yustajabu annabi yace la tamurun bil ma'ruf ku tashi ku tsaye ku hana aikin asha ku yi horo da aiki mai kyau kun hukunci an ki wa'azi yace aula usalli danna alaikum firarakum sai in sanya lalatattun ku su zama shugabannin ku yan iskar kasan ku su ne manyan ku sun wata da kiyarakum manyan ku su yi addu'a a kansu fala yustajaba lahum Allah ce an ki ba a karba shugaba daidai da mutanen kasa ko shi lalatacce ne sai kun kula lalatacce sun mata da kuki yara kun fara ta zaba lahu malaman ku da kirki su yi addu'a Allah ce bane me yasa don mai magana inda ka an tattaro wasu yan kuɗi ne ake so a raba ko na sadaka ko na suna duk wanda zai yi sarko zuwa gun sadaka a nan baka gaba daya ko suna ko sadaka ba ruwan shi da wa'azi ba ruwan shi da addini in ka ga ya zo wani kuri ya yi zamne to sadaka ce za a yi ko wani ya mutu a raba ko babu ruwan shi da addini kuma malam ne haka yake alamar tashin duniya ce sai babu ruwansu da addini bai ruwansu da mai addini kuma in za ka musu zancen mutum in dai iya maganar abu Allah sai dai su fata zuciya cike take da girman kai da san dukiya ko amma malaman kirki wanda suke fama su ji menene Qur'ani ya kunsa menene hadisi ya kunsa to a bisa wannan harkoki na neman duniya ba za ka gansu ba in ka gansu a gidanka neman su kai
baka zama an ce assalamu alaikum ka tar da malam a'a ba da akwai da sai an nemi su ƙwarai ba sai an nemi sun yi kaɗan su Allah samu gani mutanen kirki dukiya ta fata saura ku sun zama munafukai mutane ko mafi yawa sun ki karatu ba su sauraron wa'azi kuma su zuwa makaranta in ka je kasuwar dole sai ka samu mutum 20,000 in ka je makaranta ba ka samu mutum 20 to ya za a yi laifin mutum 20,000 mutum 20 su ɗauke ya yi yadda za mutum 100 za su sa ɗansu da kwan ba za ka samu mutum 20 sun sa ɗansu makaranta yadda suka biya da kwan sun biya makarantar ba ko akwai bai yiwuwa yawa kan ku zargi kowa duk bala'in duk da kuka ga ya same mu muka wa kanmu ba kowa bai man ko an busa kuma a hadikun na in me kuka ga ya same mu kanmu ne kawai in mu mutanen kirki ne sai kasar mu ta zama lafiya a tsaye da gaskiya a yi adalci bisa mu'amala ta zama da iyali matan ku rike su da daraja ku mutunta su iyan ku sa su makaranta ku koya musu addini ku tasa su yi sallah ku tafi da su masallacin juma'a dan za ka masallaci ka tare dan ka tafi in za ku gun wa'azi ka jaji mune sai yan kadan iyar ku ba ku mai kowa sai ne Allahu akbar ta isa armi sai ta yi ciki kuma a dinga shari'a ta ne ya kai da wa za ku shari'a in aka kai duk jujun duniyar nan dan da ya shege kaga kayi wahalar banza kawai kuma suna ku sashi makaranta ku nemi gafara wani shari'o'i da za ku yi da mutane banza ne duniya ta samu kawai tunda annabi ya ce duk wanda ya bar ɗiye shi ta haye shekara 13 in ta yi zina to zunubin shi kawa kawai ko kai baka taɓa ba zina a littafin kasar da zina a rubuce yau baka mata ba arewa da ka bata ba hakki sai wanda Allah ya kiyaye ko shekaru nawa za su yi kuma ba sa yi su ko yan kaɗan ne kun san ku kiyayewa ba ta yiwu ba sai uwaye sun kama in baka mata ba arme ka mata tarbiyya ta addini ka san inda za ta ina za ta nuwa ka san ɗar manzananta ka san goranta ina ta je a ina ta kwan kuma a ina ta cika dare wanda suke hira da ita ɗan gidan wane ne ka san uban shi kuma ya tambaye ka da ya zo gunta ko bai tambaye ka amma haka kawai kowane kato ya zo wancan tana nan sai a zo ko kuma kake ka kan ga taumi suke wani jikka biyu ma bashi ka armi kuma da zaka bashi sadaka sai dai ya bar garin bai ya san ta kuru bai ya bukatar ta da zaka ce na baka ita sadaka ba zai tsaya subhanallah Allah ya samu amin Allah ya ce wa zuqala rabbuka lil mala'ikati a lokacin da ubangijin ka ke cewa mala'iku in yi ja'ilun fil ardi khalifa ni mun sanyawa ne cikin ƙasa mamaye wanda zai maye mu cikin zartar da hukunci a cikin ta shine Adam kalu mala'iku suka ce a taja alufin ka sanya fiha cikin ƙasa man ya fasili fiha wanda zai yi banna cikin ƙasa da sabo wai su ku kuma a yanzu da jina ne da kashewar mutane kamar yadda balul janda suka yi kan asab ko Adam sun zama to da aljannu ne bayan ƙasa kan a halicci annabi Adam falamma afata lokacin da suka yi banna arsalallahu alaihim almalaikata Allah ya aiko malaiku fadar duhu suka kore iblisan da jazair zuwa tsibiri da teku da jibali da duwar wasu malaiku suka ce wani hannu musabbihu bi hamdi mu da muke yabo da yaban ka muna tasbihi mu ne ya kamata a sa mamaya wanda ka taso laka muna tsarkake ka ga abin da bai dace ba inni a'lamu qala inni qala ta'ala Allah sai ya ce malaiku inni a'lamu ma la ta'lamun ni ne mafi sanin abin da ku ba ku sani ne maslaha na inganci cikin sanya Adam ya zama to shi ne halifa bayan kasa wa Allah zai wata hoto zumul mudi wa ra'asi a cikin zuriyar shi akwai masu biyu akwai masu sabo Adam zai bayyana adalci tsakankanin su kanu sai malaiku suka ce idan ya kalli rabbuna karkan akramu alaihi minna ubangijin mu bai ya halitta wata halitta mafi karamcin daraja da gare shi da gare wala alamu ko mafi sani ne sarkina lahu
dan mun yi rigaye da komai waro ya tana ma da ya rahu duk wanda aka halitta mun ga abin da bai gani ba maka laka ta'ala Adam Allah ya halitta Adamu min adinin arad daga fuskar kasa ya an kabara min ha kabara aka bi jinsi mutune arwani ha daga dukkan launin kasa wa ujilat bil mayahir mukhtalifa aka juri kasar aka cuɗanya ta da ruwa daban-daban da mai daɗi da mara daɗi wasa wahu Allah ya daidaita halittar Adam wanda kuka fi ruhu aka busa mishi rai fasara haiwanan ya zama mai rai hassasan mai motsi ba da an kana gama dan bayan da iya sandare an halicci zuwa rai shekara 40 wa annama Adam al-masna وعلم آدم الأسماء كلها ثم قال لهم الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم Allah ya ce wa annaba Adam al-sana'a Allah ya sanar da annabi Adam sunaye na abin ambato kullaha duka a lokacin da ya halicce hatta kisa a wurin kusai a har bukuru babba da karami wani kusa a wurin kusayya har iska babba da karama wani bugirga har motsa da tukumiya ya an wuce kun kan da ilmu ha aka jefa wa annabi Adam a zuciya da sani sama a raba mu Allah ya nuna abin ambato na halittar kayan aiki na duniya baki ɗaya Allah mala'ikati ga mala'iku ba ƙara lahu sai Allah ya ce musu an dikuri ku dan labari bi asma'i ha'ula'i da sunayen wannan abubuwa in kun tunta da in kun zama to masu gaskiya fi annila akalaku a alama minkum cikin bazan halicci mafi sani daga su ba au annakum ahqqu bil khilafa ko ku kule da cancanta da sanya ku halifa bayan kasa ne mala'iku suka ce kalu suka ce subhanaka tsarkin zatin ka Allah an irara alaika ba za mu gujince ba mu kika la ilma lana ba mu san komai ba illa ma allamtana sai abin da ka sanar da mu wannan kayan aiki ba mu san su ba innaka antal alimu Allah kai ne masani a hakim mai hukunci Allah ne la ya karubu shay'un wanda wani akwai ya huta min ilimi daga sanin shi ne masani da hukunci قال يا آدم أنهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون a lokacin nan kala ta'ala Allah ya ce ya Adamu kai Adamu an bidhum bai mala'iku labari bi asma'ihim da sunayen abin ambaton an gane ko wato da Allah ya halicci annabi Adam bayan mala'iku sun yi kirarin ilimi sai Allah ya halicci kayan aiki tun daga allurar ɗinki tattata ya harfan babba wanda duk zai hallaka kasa komai Allah ya nuna wa annabi Adam ya sanar da shi sunan shi mala'iku ko ba sa aiki ba sa tuwo ba sa wura ba sa abinci ba su cin komai mala'ika in yana jin bukata in ya ce subhanallahi sai ya goshi in ya ce wa alhamdulillahi shi aikin shi tasbihi bayya gajiya bayya bauchi bayya mutuwa kaga kenan ba za su san kayan aiki a lokacin da suka ce su ne masana Allah sai ya halicci kayan aiki gabaki daya hatta waɗannan abubuwan da muke magana da ya ce wa mala'iku ne suka ce ba mu sani a lokacin da aka nuna wa annabi Adam ya faɗi aka ce to annabi Adam sanar da su an fito bi asma'i ba su labari da sunayen fara ma an ba a lokacin da ya ba su labari bi asma'i da sunayen qala ta'ala Allah sai ya ce musu alam aqul lakum ban ga muku bane inni a'lamu ghayra samawati wal ard ni ne masanin abin da ya fake cikin sama da ƙasa wa a'lamu ni ne masanin ma ta nuna abin da ko bai na halitta badarku cewa a taja alfiha man yakusu da fiha wa ma tukuntum takatumu da abin da kuke yi biya dan ya kalli Allahu karkan akaramu alaihi minna Allah ya ce din nasu saboda haka Adam ya yi ku bi shi kawai a lokacin nan aka sa suka duka suka je da annabi Adam shekara 500 kowane mala'ika iya duke a lokacin nan da ya ce kulna lil mala'ika وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الجحيم وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا مما رغدا بإثما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. Allah ya ce zukur ambata musu da zukurna lokacin da muka ce bil mala'ikati da mala'iku su su zo ku su gada ni Adam da Adam su zo da tahiyatul bil inina
suje da tukawa da gaisuwa fasa da dubu illa iblis gaba ɗaya mala'iku sun duka sun ga da annabi adam sai shaitan kadai iya tsakankanin mala'iku a baya ki wata kabar yayin girman kai ko kana ana kai rayu yace ai ni na ma adam wa kana ya zama tun da yake ne daga cikin kawure a cikin sanin Allah wa kuma sai muka ce ya adam kai adam ko kun anta wa zawjuka zanna da matarka hawa aljannata cikin aljanna wa kula ku ci min daga aljanna akalar ragadan ciyar wace wasu an mai wace da hajjar fihi ba tsare wani abu a ce banda kaza ai su fi itma'un da kuka wala ta karaba hazihi shajara amma kun kusaci itaciyar nan ta kama aul quran ko kuma inabi fata kuna sai ku zama to min zalimi daga cikin azzalimai al'ati na masu sabo fa dallahu mashaytanu a lokacin ne iblis sai ya tafi da adam da hawa ana daga aljanna bi an kara da ma yace musu hal adullukum ala shajaratul khuldi yace in nuna muku itaciyar dawama wanda in an ci ba a huta daga aljanna a lokacin nan qasama huma billahi ya musu rantsuwa da Allah innahu da huma limin nasihin cewa shi ga abin da yake gaya musu shi yana daga cikin masu nasiha ba a karaja huma ya gudda su ma kana fi daga abin da suke cikin ni'ima wa kuma muka ce butu ku sabka kasa an kama da mashtamarci ma alaihi min zuriyati kuma da ku adam da hawa da abin da kuka tara na iyarku ba a rukun libarin abin shashen ku ga shashi kuna makiya daga zaluncin junan ku da juna wa lakum fil arab na gare ka cikin kasa mutta karon gurin zama wa mata'un da dan abin amfani daga tsiran kasa ilahi ne zuwa lokacin karewar ajali نعم قال كعب الأخباري إن إبليس اللئيم كان خازن الجنة yace iblis da kayan nan kissar mun saba da ita barkan fadalanki adamu ya yi kalimatin da ga alai innahu yasawwur rahim qulna yad'u jami'a fa inna yatiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wa la hum yahzanun Allah ya ce fa talaka Adamu annabi Adamu ya sami ilhama min rabbihi daga ubangijin shi kalimatin da kalmomi ko ko da ita ce rabbana zarana an fusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna la nakunanna min al-khasirin a lokacin da annabi Adamu ya karanta wannan aya fa taba alaihi sai Allah ya karɓi tubar shi inna huwa tawwabu Allah ne amsa tuba ga bayi arhimu ne jin kai Allah ya ce kullu sai muka ce budu minha ku sauka daga aljanna jami'an baki daya Adam da kai da Hawwa da abin da kuka tara da Iblis bai ma ya ce na kun mini hudan Allah ya ce idan shiriwa ta zo muku daga ni littafi ko kuma manzo Allah ya ce man tabi'a hudaya wanda ya bi shiriwa ta ya ba da gaskiya da tauhidi yayi aiki da da'a Allah ya ce fara ko kun alayhi babu tsoro gare su a nan duniya wala hum yahzunu babu suna bakin ciki a lahira aljanna da su والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوفي بعهدكم وإياي فارهبون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فارهبون Allah ya ce wa lalina kafaru wanda suke sun kafirta wa kazzabo sun karyata bi ayatina da ayoyin mu littattafai na Allah Allah ya ce ulaika wa ashabun nar sunu dan wuta wani sun fi a cikin wata kalibin madawama ne Allah ya ce ma ki suna abadan masu zama hal abada la ya da ba za su kare ba irin na kanki su huta wala ya karjuna kuma ba za su huta ba kuma da mun san ban mutuwa Allah ya ce ya bani Isra'ila ya ku yan annabi Yaquba to shikenan daga nan kuma za mu shiga zancen Yahudawa da Nasaru game da zamansu da Alƙur'ani da Annabi da kuma irin yadda suka zauna da Annabi Musa da Annabi Isa da irin yadda suka dau alƙawari za su yi imani da annabin ƙarshen zamani da Alƙur'ani in ya zo da Qur'ani ya zo sai suka kare ta Alƙur'ani suka sauya siffofin Annabi suka sauya sunan shi suka sauya uwayen suka sauya gurin aiko suka sauya gurin kaurar shi don a kare ta Qur'ani a nan kuma a kansu ne za mu fara magana yawa salamu alaikum anan ya kamata haka saboda za a fara wata magana ta sabawa ta baya insha Allah kuma za mu shiga magana bisa lamarin yahudu a gaba masallacin su ko da goben Allah ya yarda
rajulun wani kazilin fi shi'abi min shi'abi ya abu da rabbahu yace mutumin da ya fita kauye cikin wani guri inda yake bautar Allah wa fi riwayati a wata riwaya yattaqillahu wa yad'u an-nasi min sharrihi yace kuma yake tsoron Allah kuma ya amince mutane bai ya cutar kowa shi ne kowa bayan wancan iya ibada kuma bai damu ba kowa kokarin shi kawai ko kayi ko baka yi ba shi ta kan shi an ka nemi gaskiya ya gaya ma in kana so na'am wa anhu qala rasulullahi sallallahu an alaihi amso da rashin jiran Allah da amincin Allah ya ce yushaku an yakuna khairan malil muslimu ganama ba yace ana tamahal yayye dukiyar musulmi ta zama riba ya tatabba'u biha sha'afil jibali za a rika biya da ita lollokin tuwal wasu iya neman ya koyi kada kwace mawaqi al-qadari inda ruwa ke fadawa yatiru bi dinihi min al-fitni za ka ga mutum iya neman inda zai shiga da addini duniya ta lalace in kana addinin na dama ka rasa aboki wa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sai ma'aikin Allah mai tsira da amincin kun san yanzu haka wani ma ya turo shi raka'a da bai karanta alhamdu ma a wani kauri an ce yana karanta alhamdu kuma in ya ga dama kuma in yi ruku'u bai ya tadawa su gada ɗaya yake bai ya iqama bai ya sallama kuma raka'a ɗaya yake kuma a wuni ta ya sallah shi da in yayi sujada guda sai ya yi sallama daga nan ma ƙasa bai ya tashi ya ruku'u ɗaya tak yake an ce yana tadawa wani lokaci ma yake tadawa yake a ina ya gani wata ran kuma yake dukawa sai ya ce aka yi wa yake mu sallah ka kai da sallah ya kai da to ku duba ku ga wannan irin shugaban saka yanzu wannan wa saraki sai san da shi ba wanda ya magana malamai masu kungiyoyi na addini sai san da wannan iskanci kuma an gama an ce kungiyoyin addini ne ba wanda ya magana wai kuma ake tamahar a tattaru a roƙi Allah Allah ya karba ku yi nazari ku ne ma saraki ku ne malamai ko saraki suka ce ku yi kungiyar ku ta addini me yasa in kun ga wani abu ku dage mana a haɗa kai abin da yake na fitina ne a hana shi ko yanzu a cikin mutum wanda ka zagi uban shi sau uku gobe ka gan ku abun alƙali ko amma gashi shikenan aka bata addini aka bata annabi aka bata alqur'ani da bannar da ake yi cikin ayyuka ne na mandubi yanzu wani ya shiga cikin farilla a sallar da ake duniya gaba daya tun qur'ani ya zo ya gyara ko ko in ce ya bata tunda ya saba wa yadda annabi ko kuma kowa iya babu wanda ya yi magana wai har sai ka ga musulmi ya je suna magana da shi to wata irin magana za ku yi da wanda ya kafurcewa Allah ya kafurcewa wata irin muhawara za ku yi da shi ka ce mun kaka wani ya zabi Allah ka shiga tsakanin mu da kuma duniya ta kare ku kuma ya ce wai nan gaba wai sai an rika balon da muwatta shekara 10 ya dauka to muna gani dai mu da abin da muke fata Allah samu mutu da imani daman lalacewar addini ta ƙarshen duniya annabi ya faɗi mana ya ce in duniya ta ƙare mumini da dukiyar shi da imani shi zai rasa inda zai shiga da su ana so a kwaci dukiyar da imanin ana so a raba ka da shi ka rasa inda za ka je ka saurara ka ji daɗi to ban mamaki in an yi balo da muwaɗa daga nan zuwa shekara 10 mun san duniya ce ta kusa tashi babu mamaki in kuma ba a yi ba balo da ita aka shekara 10 to shi a yi balo da shi kat cikin BI ni na san Allah ba zai kyale ba wannan magana kat Allah ka kare me ka ce shi kenan ka ba wata mala a nan gari to ka ji wasu an tura mutumin yame ma ya ji can za su zo amma ba su masallaci ba za su yi a gaba za su zo nan gari a nan gari ne mutanen to kuna jin ba wasu su sallar sa kana ji sai karfe 10
a gaba su masu wasu suna nan a cikin sai ƙarye goma su yi sallar Allah ka kare mu Allah ka kare kiyanmu daga wannan bala'i Allah sa mu gama lafiya iya sallah iya azumi mahauci sai ya yanka ma in mahauci ya iya karatu na yanka iya sallah iya azumi sai ya yanka amma ka kirawo malam ya yanka a hiyarta saboda wani malamin ma ka shi karatun amma in yanka an yarda dan shi mahauci jahilai sun ɗauke sun mai kai masa wani matsayi wanda shi ba a nan ba yake ita fawa an kai adalci sana'a ce ta irin ta kowa kar ka ɗau kayan kowa ka ki biya kar ka wulakanta kanka kar ka yi ƙarya kar ka yaba abin da bai yabu ba ka yi abu na kirki ko ni lada gare ka irin yadda za a kowa mai sana'a mahauci in ya iya karatu sai ya yi yanka sai a ci in ma dan ya iya karatu wai yanka musulmi kawai aka ce yanka duk musulmin da ya halitta a armas ya san addini in ya yanka sai a ci ba a ce ba sai malam a'a yau inda ban malam kin ya za su duk musulmi kawai ya yanka sai a ci yanka dai da sunan Allah ake so bismillah wallahu akbar na shi ne karatun yanka Allahumma inni la yatazabaha bismillah wallahu akbar shikenan in musulmi yayi haka yayi yanka sai a ci Allah ko musulmi da kar ya zamanto karatun ka ka iya bakka sallah na yanka wannan ba a ci ba yawa a kiyaye wannan a rawajin ba zai yi ba arme sai ta kare idda shi ma idda zai an lura ko in wai na so ya yi arme sai ya mata saki uku gaba daya to anan sai ya yi arme gobe ma ko kuwa ya zama to kan ya mata wannan sakin na karshe a baya ya mata saki biyu an yi kome in ya cika mata sakin na uku wannan gobe ma sai ya yi arme tun da sakin ya kare amma mace mutukar akwai saurin igiyar arme tsakankaninku an matar ka hudu ce ta arme to ba za ka yi ba arme sai ta kare idda ko da matan hudu gaba ɗaya za ka masa saki ɗai saki hudu suna idda kana idda in kana so ka yi arme sai ka sake su saki uku ko kuma ka ɗaya saki uku a ciki a nan sai ka kare arme ita ce ake cewa iddar maza a duba littattafan fikihu daga cikin su akwai lawali akwai akarabu akwai mudawana ita ce ake cewa iddar maza a nan namiji yake idda inda ta wajen nan ne kadai mai kace wanda ya huta daga cikin abu mashahuri idan musulmi ya cewa matar shi na sake ki saki uku yau ko ba ta kare ba idda ya halitta ya arme ita kuma ta haramta gare shi ba zai koma ba da ita ba ta za a yi ba sai ya sake ta ta yi idda kuma ya maido ta ya sake ta ta yi idda ya maido ta kuma ya sake ta ta yi idda ya maido ta kan ne ya sake ta ta haramta a'a saki uku kawai ya raba mace da miji ba kome alama huwar mashahu alama huwar ma'ahu wancan kin mun gan shi ba a kai shi bane ahalin sunna hanya ce ta ahalin bid'a karshen zamani ya kawo ta abinda aka sani a addini wanda aka ɗauko matabbaci daga hannun sahabbai zanwa yau in mutum ya cewa mata shi na miki saki uku to a nan ba kome sai ta yi idda ta yi arme in an sake sakinta inda hali in yana so kuma ya mai kuma ya sake biyan sadaki haka ne kun kula ko wa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'd hatta tankiha zawjan Allah ya ce in ya sake sakinta ba za ta halitta ba daga baya sai ta arme wani namiji ba shi ba haka yake an kula ko wancan kin da kuke faɗi wancan na kaske mun san da shi ku bar shi ba a kan shi ba musulmi duniya ba kowane ilimi ba ake ɗauka a yi aiki ko mu da muke muku karatu mai amfanin ku muke gaya muku ba komai ba da muka sani za mu faso ya mu rika gaya muku sai ku bace sai ku rasa hanyar da ku ba kowane ilimi ba ake gaya mutane mashahuri ma'amuli
ba ma'alumi ba ma'akuli mashahuri ma'amuli shi ake faɗi abinda kowa ya sani kuma ana aiki da shi shine ilimi ba abinda aka sani ba aka hankalce shi amma ba a aiki da shi ko halal ne bar shi kun kula ku me yasa yanzu ai kaga wasu sun ce kare makaru yanzu ka ce kaga ko in ka samu gajiya sai ka ci ita ma ko makaru ne kaga kuma wannan in ka lura da shi da wancan duk guda ne abin duk da jama'a ba ta san shi ba na musulunci to ka nisa in kana so ka tsira ka kwasa da jama'a annabi ya ce mana alaikum bil jama'a fa inna ma ta'kulu al-ibul qasiya annabi ya ce ku kwasa cikin jama'a abin da kura take ci kirke da kai nisa da kake yana cewa fa inda shaytanu ibul qasiya annabi ya ce shaytani kura ne na dan adam